kar ki manta da date date وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيكون قارب بلو إن شاء يو يو تلاتة تلاتة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومن ما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الحمد لله من جي يد الله سبحانه وتعالى يكي تقوات أي تردمو أكن تيروا تيروا تندق فرقان سورة نن معنا فرقان القرآن باكي ليه من جد الله سبحانه وتعالى يكي يبن صحابان منزان الله صلى الله عليه وسلم دوانا صفة ومن ما رزقناهم ينفقون سوما ستير واني أدق أبن دا الله يأزر تاسو سننكما الله تعالى يأغر قديم أكن ين صدقا بادن الله با إما دي در يا كوكما أيدن أتوتد دا وان دا أكي با صدقاي أغي أمي بك أم غنا أمي غوري دكا الله سبحانه وتعالى يا نونا من موني ين حكا دو كما أسار الدمي ين حكا يكي كسان تيوا أتكي الله يساريم نما wannan aya tana ƙara gaya mana cewa anfiqu min dayyibati ma kasabtum ya ku mu'minai ku ciyar daga dada dan abinda Allah ya azurta ku da shi wanda kuka nema daga abinda hannayenku suka tsunduta. Ita wannan aya ita ce farkon ayan da ta wajabta nuni akan bayar da zakka. Wa'incan na baya yawancin su suna ishara ne ga abinda ya shafi sadaka hukuma zakka wacce sadaka wacce take ta nafila amma sadaka ta farilla ita ce ake ce ma zakka.
ana gargaɗar mu kuma kada mu zamo a hannu makaskanci kullum. Domin me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yadul uliya khairum min yadis sufla, hannun da ke sama kullun shine madaukaki akan halin hannun da yake ƙasa, mai bayarwa hannun shi shine sama, shi kuma mai amsa hannun shi shine ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi gargadi akan mutumin da zai zauna kada mutum ya kashe zuciyarsa, kullun ba zai tashi ya nema ba, yana da lafiyar shi da ƙarfin shi da Allah ya bashi, Allah kuma ya hore mai hanyar da zai nema, sai ya zauna yana miƙa hannu yana cewa a bashi, wannan ma ba daidai bane. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa ka je ka roƙi hannun wani, ko ya baka ko bai baka ba, kana da ikon ka nema ga Allah, to wannan ya je ya nema da hannunsa ya fi akan ya je ya roƙa wajen wani, ko ya bashi ko ya hana shi, domin wannan ɗabi'a tana sa mutum ya tashi ranar alƙiyama fuskar shi duk ƙashi ce babu nama, ma'ana wannan roƙon ya zafce tsokar naman fuskar shi, saboda ma'ana ya zidda mutuncin shi kenan. Don haka a wani bawan Allah ya je wurin malami yake ce mashi ya zo a yi mai addu'a, shi abin da yake so kawai ya yi kuɗi, ya ce to zan baka sharaɗi, za ka iya ɗaukar sharaɗi na ka kiyaye zuwa wasu shekaru? Sai ya ce insha Allah zai iya, in dai zai yi kuɗin to zai ɗauki sharaɗin. Sai ya ce to kawo takarda. Shi wannan lokaci mutane sun fi so a yi masa abin da ba su gane ba, ma'ana yana nufin wannan takardar wataƙila in an kawo ko wani aiki za a yi da ita ko wani laya za a yi ko abin da ya kama da haka. Sai ce to ka kawo takarda. Ya kawo farar takarda, malami ya linke takardar nan ya soke a jikin zana a irin kaman rufi na mutanen da. Sai ce mashi to sharaɗin aiki na za a ɗan ɗauki wasu shekaru, amma ka zo mu je. Ya je ya kai shi daji, ya yanka mashi wani fili babba a cikin daji ya zama gona, ya ce sassara itatuwan da ke cikin filin nan wanda suke miƙe a shirya su, wanda ba su miƙe ba kuma a gyaggyara su miƙe a haɗa dame-damen itace har wurin ya yi kiliyarin ɗin shi ya zama kaman yanda za a yi noma kafin damina ta zo. Ya ce to sharaɗin aikin kar ka sake kaza ta ganka, idan kaza ta ganka aiki na ya kare. Ya ce to abinda nike nufi kada kaza ta ganka kullun da sassafe kafin a buɗe kaji ka fita, sannan kuma ba za ka dawo gida ba sai bayan an rufe kaji, in ka sake kaza ta ganka to aiki ya kare. Ya ce ya yadda, zai dai yi kuɗi ya yadda. Shikenan bawan Allah malamin nan ya nuna mashi, ya je ya gama gyaran fili aka gyaggyara guri ya zama gona. Da ya taho shi kuma sai ya tura almajirai a je a kwaso wannan itacen da ya gyara kafin damina ta sauka. Aka je aka tile su aka sayar, malam ya linke kuɗin nan ya sai mai wani abu mai amfani. Shikenan damina na sauka, aka ba shi iri, aka ce ya je ya ci gaba da shuka. Ya shuka yana zagaye gona har amfanin gona ya kai aka samu buhunna da yawa. Malam ya ɗauka ya sa almajirai aka je aka saida, aka linke kuɗin nan aka je aka fara siyan dabbobi, aka fili aka aje su, sannan kuma ruwa na ɗaukewa na damina. Ya ce to ga lauje, a je a kakkaryo a ciccire ciyayu a yi damin-damin su a aje. Shi ma ya je ya yi, malam ya sa aka sassaida. Sai da aka yi wannan zagaye shidda kaman shekara uku kenan, ya ce to yau ka dawo gida aiki ya ƙare. Ya dawo, malam ya buɗe mashi wani katafaren garke, ya ce ka ga waɗannan dabbobin duka naka ne, sannan ga alat ma'ana urula ƙaddarori wanda ya riga ya saya da kuɗin, ya ce to waɗannan ma naka ne, ga kuma tsaba kuɗi, ya ce to su ma waɗannan naka ne. Sai bawan Allah ya kama murna, to ina na same su? Ya ce dama a jikinka suke, baka motsa ba ne ba kuɗin, shi ya sanya suka ba su zubo ba. Kin gami an bai hikima
kada ya zanna ya zamo kasalalle zuciyar shi ta mutu. Jikin shi yace dama kudin a jikinka suke, baka motsa bane yanda za su zubo. Yanzu aka saka ka motsa ga su sun zubo, saboda aka tafi da su duka naka ne. Kaga hikimomi irin na bayin Allah kenan. Yes, aika yaro yana nan zanne, yace takardar da ya bayar a je wuri kaza inda ya soke ta dauko. Aka dauko yace kaga takardar da ka kawo nan ba abin da nema. Abin da ne kawai in an je an dauko abin da aka dauko, ai addu'a Allah ba da sa a sayar shi kenan. Kaga yayi koyi da wancan a kissan da muka ji na Sayyidina Umar ko, wanda ya sa mutane suka yi itace daji ya kai su kasuwa, yace to anan za ku dogara ga Allah wurin sayarwa. In an saida alhamdulillahi, in ma ba a saida ba dai an dai iya abin da za a yi don nema a gurin Allah. To saboda haka musulmi har ya zamo mai matattar zuciya. Sannan wani bawan Allah ya je karatu shi ma, shi da ɗan uwan shi su biyu, ɗaya yana zanne ya karatu, ɗaya kuma shi yake zuwa ya je ya nemo masu abinci su biyu. Shikenan ran nan mai zuwa nemo wannan ya zo gittawa ta wata bishiya, sai ya ga wasu tsuntsaye su biyu, ɗaya yana nan cikin sheƙa bai da lafiya, gashi gurgu, gashi cikin halin rashin lafiya. Wannan lafiyayyen tsuntsu kuma ya je ya yi ƙoto, yana ta ɗura mai, sai da ya ƙoshi, sannan shi kuma ya tafi ya zagayo nashi ya dawo. Shikenan yana komawa ran nan, sai ya ce kai ba zan ƙara wahala ba, ban ƙara zuwa neman abinci. Na ga ma tsuntsu yana zaune marar lafiya, Allah ya kawo mai bashi abinci, saboda haka ni ma zan zanna ba zan ƙara zuwa nema ba. Sai malam ya tambaye shi ya aka yau ba a fita ba, sai ya ce ka ji abin da na gani. Sai ya ce masa a'a, to ai kai za ka so ka zama na kasashe, ai wancan tsuntsun na kasace ta zaunar da shi ake kawo mai abinci. Za ka so ka koma na kasashe, ba za ka yi gurin ka zamo mai ƙoƙarin nan da yake samuwa ya kawo ba. Sannan sai ya fahimci karatun da ake so a fahimtar da shi, ya zama shi ne jarumi wanda yake nemowa ya kawo wa wanda yake zaune. Shi kuma wannan wanda yake zaunen a tsuntsun ya zama kaga shi mara lafiya ne ya naƙasa. Shi kuma ɗan uwan shi da yake kawo mawa ɗin nan, to zai samu alkhairai masu yawa. Ya yi ma ilimi hidima, kuma ya yi ma zumunci hidima ko? Saboda haka duka dai ba a faɗi ba. To Allah ba mu iko, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, anfiqu min ɗayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗa ɗan abin da kuka tsururuta, ma'ana amma dai noma kuka yi ko kuma wata sana'a ce kuka yi. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardhi, ne daga abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa. Wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun, kada ku rinka zabar mummuna daga cikin abin da za ku fitar daga na wannan sadaka, ma'ana zakka kenan. Walastum bi'afizi illa an tughbidu fi, abinda ku kanku in an baku ba za ku karɓa ba sai kun rintsa ido. Wa'alamu anna allaha bima ta'amaluna basir, wa'alamu anna allaha ganiyun hamid, ku sani lallai Allah mawadaci ne daga wannan sadaka ko zakka da za ku bayar ma mabukata. Kuma shi Allah dama ko ba ku gode mashi ba abin godiya ne, domin abinda aka farlanta cikin abubuwan da za a bayar da zakka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka yayi bayaninsa a cikin sunnarsa. Sannan kuma wa'inda suke a cikin jawami'ul kalib, ma'ana a cikin dunkulallin zantuttuka, to fuqaha'u sun yi bayani in kuɗi ne ga iya adadin da za a bada zakkarsu, idan kayan ƙarau ne kaman zinari da azurfa su ma ga yadda za a bayar da zakkarsu, idan dabbobi ne duka kowane sunfin dukiya wacce ake ma zakka da wadda ba a wa zakka, duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. To abinda aya take koyarwa cewa in an zo bayar da zakka, to kada a fitar da abin da yake ƙasƙantacce, imma dabbobin, imma amfanin gonan, imma kuɗin. In tsaba kuɗi ne kamar irin namu na Najeriya misali, to kada mutum ya ɗauko rididdigaggu wanda kai kanka ka san da wahala a karɓe su kai tsaye in ka je siyayya. To kar ka ɗauke su ka saka su cikin waɗanda za ka bayar da zakka. A'a, haka ma idan dabbobin ne, kar ka ɗauki dabba wacce take mara lafiya ko mai aibu ka ce ita ce za ka bayar a matsayin zakka, shi ma bai yi ba.
ko kuma idan amfanin gona ne kada ka dauki wanda bai da kwari ko kuma wanda ya riga ya rube ko wanda ruwa ya buge shi ya lallace sai ka dauka kace shine da zaka bayar zakka a'a sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaban mafiya kyau a cikin dukiyoyin su tun kafin mai karbar zakka ya zo idan an zo bayarwa aka ce masa a ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarnin da Allah ya mashi a bada tsakatsakiya ba wanda yake first class ba wanda yake misali yafi kowane kyau ba kuma wanda yake makaskanci ba matsakaici shi za a bayar a cikin kowane sunfi saboda haka sai su ce ai sun ji ayar da ta sauka cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ba za ku samu cikakken aikin alkhairi da rahamar Allah da kyakkyawan sakamako ba har sai kun ciyar daga cikin abin da kuke so saboda haka abin da muke so ne muke bayarwa to mu ma an koya mamu cewa in zaka bayar da zakka ko zaka bayar da sadaka kada ya zamana sai abin da yake lalatacce zaka dauko ka ba wani wanda kai ma idan an baka a cikin babun ma sai ka rintsa ido sannan ka karba ana taba jin tarihin wata baiwar Allah cewa ita ta rayu a gida da ake da wadata to har mai gidan ya rasu ya batta ita da ƴaƴarta suna nan suna rayuwa abin duniya dai na sutura abinci alhamdulillah suna da shi sosai amma sai ya zamana ita uwai tana da wani irin mummunan hali na matsananciyar ruwa idan almajiri ya zo neman abinci da ƙyar ƴaƴanta suke sanya ta dan bada abincin ko yaya wani lokaci in helalatacce za a bayar in tufafi ne shi ma idan aka sa wanda aka gaji da sawa sai a je a tsibe su wani daki a cuccusa su cikin buhunna a ta ajiya to shikenan sai wata rana wata almajira ta zo tana ta bara tana ta bara tana ta bara aka hana ta sai diyarta wannan mata ta zo ta ce mama ki taimake ta ko cikin wa'inda ake ajewa ne a can dakin taje da kyar ta kakkabo wani zani wanda yake yayi laushi yayi laushi fasan kaya komun sabbin sabintarsu in aka aje su tsawon lokaci ba a sawa sai sun zamo kaman basu da kaman ana sanya su ko za su zama basu da wani quality da za a daura a jiki to sai ta dauko wannan tsohon zani sai ta ba almajiran nan dan dai diyarta ta tirsasata ba dan ita wai kawai kai tsaye ta yi dan Allah bane ba kuma sai da aka zabo makaskanci aka bayar to ana nan shi kuma mai gidan an ce sanda ya rayu mutun ne mai yawan alheri mai yawan kyauta duk inda ya hadu da mutane wannan dukiyar tashi baya musu girman kai yana taimako da ita amma da ya rasu sai Allah ya sauke ita matar sai ta zama akasin abin da yake yi to shikenan ita ma ana nan kawai sai ma ita yarinyar sai ta mafarki mahaifiyarta ta rasu ga anan an tashi a filin alkiyama ita yarinyar kirki ce sai Allah ya nuna mata ga babanta can a kofar gidan aljanna an wakilta shi ma shike raba ma mutane ruwan alkausara mahaifinta saboda alherin da ya dinka shukawa a duniya na kyautata ma al'umma ga yanan tana kallo a cikin bacci duk wanda zai shiga aljanna shike bashi ruwan alkausara a matsayin mahaifinta ne aka nuna mata sai kuma ta juya gefe guda sai ta hangi wani mamakon tafci mai muni kaman jini na cikin wuta ga uwarta a tsakiyar shi tana kallo mahaifiyarta ce uwar tana kiranta ta zo ta taho da ita ta zo ta taho da ita tace ta je ta samo mata koda wancan ruwan ne da babansu yake rabawa ta san tausayi tsakanin uwa da ɗa ita nan da nan yarinyar sai tausayin mahaifiyarta ya kama ta shikenan sai ta je ta ce ma baban ga mahaifiyarta can cikin azabar wuta a taimake ta a bata ruwan nan ko dan kadan ne ta sha sai uwar ta he baban yace ai wannan Allah ya haramta shi ga marowata duk wanda ke rowa wannan ruwan ba za a kyautata mai da shi ba diyar ta ƙara shiga tashin hankali ta koma wurin mahaifiyarta tace kin ji abin da babana yace da a cikin wannan mafarki sai ta nuna mata duka jikinta ya kone
sai hannun nan da ta mika wannan tsumman wannan tsumman zanin bakin iyaka hannunta kadai tafin hannunta shine bai kone ba sai tace mata to maman me yasa wannan ta tambaye ta sai tace ai ranan nan wannan sadakar ce da ta bada shine aka sassauta mata saboda wannan bada tsumman da ta bayar tsumma da ta bayar kuma kun ga ba wai dan karin kanta ta bayar ba saboda uwarta ne ta bayar ita kuma iyar tausayi ya kama ta a cikin baccin nan sai ta koma wurin baban ta ce ya taimaka ga mahaifiyarta can tana cikin halin azaba saboda halin da ta ganta a ciki sai ya ce ai na gaya maki wannan ba za a ba maruwata shi ba sai ya juya yana ba mutane sai ta ce mahaifiyarta ce fa saboda haka sai ta dauki kofi daya sai ta ruga ta nufi inda za ta kai wa mahaifiyar kafin ta isa kawai sai aka kade ruwan sai hannunta ya shanye farkawar da za ta daga bacci sai ta farka hannunta shanyayye kuru-kuru Allah ya nuna wannan ayi hannunta shanyayye aka ce ba an gaya maki marowata ba za su sha wannan ruwan ba kin ga wa'azi ne sannan sai da ta je ta gaya ma wani bawan Allah a garin yace to lallai sai an mata roƙon Allah hannunta zai warke kin ga cin a duniya wa'azi ne Allah ya nuna mamu lallai abinda Allah ya baka ba ƙarfinka ya baka ba dubararka ba falala Allah ce ta baka to ai baka yi godiya ba ko kuma ka zama butulu ubangijin da ya baka ya ce ranta mani misali ko wani mai kuɗi ne alal misali ya samu hali ya baka wata irin babbar kyauta ka ja jari da ita sai ran nan kila yau da gobe ta riske shi ko kuma wani uzuri ya kama shi na matsuwa a inda kake tare da shi kai ke da kuɗi hannunka sai ce da Allah ka ranta mani in mun je gida zan baka zan ma ƙara maka cikin abin da ka ban sai ka ce ban badawa ya sunanka to walillahi almasalu ala amma dai shi Allah shine ya baka abin da ya baka to abin da ya baka din nan da yace ka taimaki wani da shi ai mun karanta ayin da yake cewa man zallazi yuqridullaha qardan hasanan ko saboda tausayin mabukaci Allah ya jingina cewa in an ba mabukaci abu shi aka ba rance to kaga Allah yana da iko da yace wa alamu anna Allah ganiyyun hamid shi Allah mawadaci ne wadata shi zai iya wadata kowa ko kuma wanda kake ganin cewa shi din mabukaci ne to Allah zai iya maida shi a matsayin ka ya maida ka matsayin shi duka wannan ikon Allah ne zai iya to amma mafi sauki gwargwadon abin da Allah ya hore maka na yalwa ko ma ta wani bangare in ma abinci ne abin sha ne sutura ne to ka taimaki wanda yake cikin bukata ba tare da ya matsu ko kuma kai ka cutar da shi ba kamar ayoyin da aka gargade mu da shi Allah ya gafarta mana Allah ya tsarkake zukatanmu الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم الله سبحانه وتعالى ينا تناصر دمو دي ينا توا إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا كدا ممن تافا شيطان مجيوم مني مبين الدك يأي أغريوم تند غبابا مع النبي آدم عليه السلام تاريه ياتبتا دا إرنج يأي دا شيطان يكي وعن النبي آدم har yayi wa Allah tsaurin ido ko yake cewa la ugu yannahum ajma'in ya'yan annabi adam tunda saboda shi aka tsine mashi aka fitar da shi daga rahama Allah to shi ma duka sai ya dulmiyar da su Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasi sai dai bayin Allah tsarkakaku masu ikhlasi to shine ikhlasin ne ake so mu lura da shi mu kwaikwaya gurgurdan iko kayi abu domin Allah ba dan wani ba ba kuma dan cutarwa ko wata ba ma'ana daban ba saboda haka sai Allah yake cewa ash-shaytan ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha shaytan fa yana muku alƙawari ne na talauci
والله يعيدكم مغفرة منه shi kuma Allah yana muku alƙawarin gafara ne daga gare shi wa fadalan da falala wallahu wasi'un alim lalle Allah mayalwaci ne masani idan ka lura daidai lokacin da mutum zai bayar da wani abu daga cikin ko kayan shi ko wani abin da ya mallaka sai wata zuciya ta zo ma'ana shedan kenan ai zuciyar kowane dan adam a tana da wasu masaukai daban-daban akwai masauki na rabbaniya akwai na malakaniya akwai na shaydaniya akwai na nafsaniya to idan mutun yazo zai bayar da alheri in ba Allah ya karfafe shi ya sauka a wurin masaukin rabbaniya to zai ga kawai ya tunkuda kawai ya bayar koda daga baya ne zai dawo ya jimi yasa ma ya ba wani an dai riga an zartas saboda karfin kudura Allah ce tai aiki akan wannan lokacin to akwai kuma na malakaniya wanda shi kuma wannan masaukin mala'iku ne za su rinka kwadaitar da kai alkhairi fa za ka samu in fa ka bayar Allah zai mayar maka in fa ka bayar Allah zai taimake ka da sauran haka zuciya za ta rika riyo maka idan kuma tana akan shaydaniya ne ta hadi da nafsaniya to kana zowa bayarwa musamman kin dauko kaya zaki bada sai shedan ya ga miki kai wallahi suna miki kyau duka basu dade ba fa an kon wance ne duka kwana nawa yanzu da gamawa ki bari ki dan ƙara sanyawa tukunna ko ba haka bane wani lokaci kuma sai kin dauko kamar saitu uku ko hudu kai rage sun yawa akwai zuwa biki yuri kaza sai shedan ya saki sai ki rage ko wani lokaci kuma sai kin dauko kamar kudi masu yawa sai shedan ya ce a akwai fahidimomi akwai sayan kaza akwai sayan kaza ki dan rage in kika bada duka to ai nan gaba kuma kin ga zaki nema to ya mantar da kai cewa ai kafin ka samu wannan ka san zaka same su ne to ai Allah bai sanar da kai zai baka bai baka to dan yanzu ka bayar kuma baka san linkin da zai karo maka ba bayan su to shine Allah ya ga mamu ash-shaytani idukumul faqara wa yamurukum bil fasha shedan yana muku alƙawarin talauci saboda me ai duk dukiyar da zaka aje in abinci ne misali a ki bari in an jima in cikin ya dan hada sai ki ci ko akwai wani lokaci shedan na wannan ko kuma sai kin dauko kamar zaki ba kai da yara sun dawo makaranta ba za su ce wa suna neman abinci kayan ki sauke sai ki basu duk aikin shedan ne to wai kuma in kin bari yaran nan sun ci sun koshin to kuma gobe ba za su nemi wani ba ko kuma an jima ba za a nemi wani ba to wanin kuma da za a nema in an jima na dazin an san Allah zai kawo to shi ma na anjiman baka san Allah zai kawo shi ba saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun abin da yake yi har wani a wancan bawan Allah da ya musulunta yace shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyauta wacce baya tsoron talauci duk abin da aka zo nema gurin shi shi ba a taba cewa a hasa bai suna cewa ba mu taba jilla a bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam banda kalmar la ta kalmar shahada ashhadu an la ilaha illallah in ba wannan ba sabai suka ce basu taba jin an roki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la a ko babu ko a wani abu koda abin a daidai lokacin babu shi a gaba za a ce ka kirawo mai saidawa ayi ciniki a sai maka koda bashi ne daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi zai biya bashin wannan matsayi ne da kyautatawa da tausayawa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gafarta mana. Yuti hikmata man yasha wa man yuta al-hikmata faqad utiya khayran kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Yuti al-hikmata man yasha ومن يوت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب الله سبحانه وتعالى يكي توا يوت الحكمة من يشاء الله شيني يكي بايد ده حكمة غوان ديسو ومن يوت الحكمة واند دو الله يباشي حكمة فقد أوتي خيرا كثيرا حقيقة أم باش الخيري ما سيوا وما يذكر إلا أولو الألباب babu wanda yake wa'azuwa ya fahimta ka ya gane sai ma abuta hankali
To ita kalmar hikiman nan a manyan bayan Allah sun fassara ta da fassarori mabambanta ko kuma fassarori masu yawa. Wasu suna cewa idan hikima ta zo kusa da kalman ayoyin Alƙur'ani to tana nufin sunnan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. A wasu kuma sun fassara ta cewa ai hikima yana nufin Allah ya ba mutum sanin sa da kuma jin tsoron sa. Wasu kuma suna ganin cewa a hikima shine Allah ya baka ilimi mai amfani wanda kuma kake aiki da shi. Duka dai hikima ya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man yutal hikimata wanda duk Allah ya bashi hikima faqadu tiya khairan kathira, haqiqa Allah ya bashi alkhairai masu yawa. Daga ciki abin da ya shafi bayarwa, wata rana Sayyida Aisha radiyallahu anha ta dauko da bino, almajiri yayi bara, ta dauko da bino za ta mika mashi. Kafin ta bashi da binan nan sai ta dauki wani abu mai kamshi sai ta goga ma da binan nan sannan ta mika wa almajiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallo sai yake cewa ya Aisha, yau wani sabon karatu ne aka samu? Sai ta ce a ba wani sabon karatu bane, ku kuka sanin da mu cewa dukkan sadakar da mutum zai bayar kafin ta je hannun wanda za a ba to sai ta biyo ta hannun Allah. To saboda haka ina so sadakata ta biyo hannun Allah a ji kamshin ta. Kin ga saboda tsananin kyautatawa da abinda zaka bayar ma ka ba da abu mai kyau. Sayyida Aisha radiyallahu anha an shedeta da saboda tsananin sadaka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi ɗaya daga cikin matansa Sayyida suna Zainab cewa ita mace ce mai dogon hannu. Wasu sai suka rika auna tsawon hannayensu ace a'a ba dogon hannu na tsawon gabbai ba, ita mace ce wacce take sana'a dan tai sadaka ta taimaki bayan Allah. To saboda haka jin wannan yabo da aka yi wa Sayyida Zainab, Sayyida Aisha radiyallahu anha ita ma da ta jajirce an ce har sadakar zinarai take ma marayu radiyallahu anhunna ajma'in. Saboda haka gwargwadon ikon ka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mamu ita sadaka ba ta tauye dukiya, illa ma dukiya za ta yi ta albarka, sannan ko bayan baka nan Allah zai bar wannan alkhairin yayi tana so a cikin zuri'arka. Allah ya lamunce mana bijahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. وما أنفقتم من نفقة أو وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصار. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصار. الله سبحانه وتعالى يقول وما أنفقتم من نفقة أبن دوك كتير ندق تير و دق دوك يمكن أو نذرتم من نذر كوكما كيبا كنتي معنا وانا أيكن دبا أوجب تامك با نا الخيري كتوكيش كتورا مكان كأمس أي واجبي أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم. حقيقة الله سبحانه وتعالى يا سندشي يا سنكما نية دمتي يا أكوانا. أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصار. حقيقة الظالم يباس دوان وان دزيتي مكيسو. ما أنا وان ديكي الظالمي أنا كبا متن صدقا كداو كبيش دغوري دلفزا وان دراس توتر دشي. Ko kuma ka bada sadaka dan ganin idan mutane su ce sun yi kai, ma'ana saboda riya. To duka wannan abin da kai ne ka zalunci kanka, baka rage Allah da komai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu fa'idodi da yawa da sadaka take da su. Daga cikin su yana cewa tadarakul ghumuma wal humuma bis sadaqati yakshifullahu ta'ala darrakum wa yansurukum ala aduwikum. Ku riskar da bakin ciki da damuwa ta hanyar yin sadaka. In kuka yi haka to Allah zai yaye muku cututtukanku kuma Allah zai taimake ku akan makiyanku. Kaga yin sadaka gwargwadon ikon ka koya take karkare na. Dubi di girman Allah da zaka yi sadakan saboda shi. Mun ji yanda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
kowanansu da irin muƙaminsa da irin yanda yake bayar da ita sadaka. Aw nadartum min nadarin, ko kuma kukai wani bakance daga wani aiki na alkhairi. Misali kaman mu alhamdulillah yan dariƙa tijaniya, kullum mutun yayi alƙawari zai istighfari 100 da safa, 100 da yamma, salati 100 da safa, 100 da yamma, hailala 100 da safa, 100 da yamma. Umarnin Allah ne, amma ba na wajibi bane ba, kamar yanda za a ce inna salata kana ilmun kitabun maquta, ko kuma inda za a ce kutiba alaikum siyamu. Shi wannan yanda yazo cewa wa Allah istaqamu ala dariqati lasqinahum ma an gada qali nafsina hubi wa man yuri da an zikiri rabbihi. Ai ma'anar dariqai mutun ya kama hanya ta zikirin Allah mai yawa, ita ce babbar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Shine babban sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yawan yin zikiri mai yawa. Yin zikiri dan kadan kuma alama ce ta munafinci. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusale yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. In mutun yaga baya zikiri da yawa, to lallai akwai alaman tambaya a cikin karfin imaninsa, cewa rishin yin zikiri da yawa alama ce ta munafinci. Allah ya tsare mu. To ko mutun yayi wani bakance na aikin alkhairi, misali banda zikiri zaka iya yin bakance kullun zan karanta izb kaza na alqur'ani, alheri ne. Kullun in Allah ya da zan yi sadaka da naira kaza zan rinka ba almajirai, shi ma alkhairi ne. Kullun ko kuma duk sadda na dinka sabon tufafi, to nayi alƙawarin zan dauki ɗaya daga cikin wa'inda nike da su in bayar sadaka, shi ma alkhairi ne. Abinda dai Allah bai wajabta maka ba, misalin da muka bayar na zikiri ba wajibi bane ba, amma dai Allah yana so a yi. Ya ce ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran katira. Ya ku mu'minai, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Saboda hanyoyi guda uku ne wanda suke gaban dan Adam. Akwai hanya ta zuwa wuta, Allah ya gargade ka kakka sake ka bi ta kai musulmi, cewa wattaqun naral lati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wuta, ku kiyaye kanku da ita, wadda ba dan ku mu'mine aka yi ta ba, saboda kafirai. Sai kuma hanya ta zuwa aljanna, wallahu yad'u ila daris salam, wannan ma an umarce ka da ka bi ta. Ita kuma wadda take bata zama dole ba, Allah subhanahu wata'ala ya gargade mu da cewa lalle alkiyama fa tana zuwa, ba ku kwanto, rana ce ta gaskiya, ta warware gaskiya. Zalikal yawmul haq, faman sha'atta kaza ila rabbihi sabila. Faman sha'atta kaza wata ayata ce ila rabbihi ma'aba. Ka koma gurin Allah tun kafin wannan ranan ta zo. Hanyar da zaka koma ga Allah yace wazkur isma rabbika bukratan wa asila. Ka ambaci ubangijinka safe da yamma. Wannan shine hanyar da zaka koma gurin Allah, saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa wanda yake zikiri ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman wanda yake ambato na ne. Dan haka in ka zama kana tare da Allah, duk tashin hankalin da zai zo zai tadda ka ne a wurin Allah subhanahu wata'ala. To kaman bakance an kawo cewa akwai lokacin da sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ya zamana a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasance ƴaƴansa sun yi rishin lafiya, sayyidi Al-Hasan da sayyidi Husaini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ba a ganshi ba yana gida, aka tambaya sai aka ce ai jikokin sannan ne ba sa jin daɗi. Nan da nan aka tashi aka tafi har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a je a dubo su. Lokacin da suka je a cikin sahabban akwai sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar mun san yana da wata irin firasa, ma'ana akwai wani irin hangen nesa da Allah yake saka mashi mai hasken gaske, wanda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da akwai wani annabi bayana, to da Umar kai ne. Saboda yana daidaito ya faɗi wasu kalmomi, imma dai su zama a cikin alqur'ani, ko kuma kalmomin su dace da wata ma'ana wadda Allah zai saukar da wahayi a kanta. Duka sayyidina Umar yana da wannan baiwai. To shikenan sai ya ce da za ku yi ma Allah wani bakance na aikin alkhairi,
akan in ya warkar da yaran nan to da Allah ya warkar da su nan da nan sai da Fadima alaiha salam sai ta ce to in dai har Allah ya walka ya warkar da yaran nan to lalle za mu azumi uku na godiyan Allah sayyidina Ali karamallahu wajahu shi ma ya ce to in dai Allah ya warkar da su to lalle za mu azumi na godiyan Allah guda uku su ma sayyidi alhasan da sayyidi alhusaini suka ce su ma in Allah ya warkar da su za su yi azumi uku na godiyan Allah akwai wacce take mata hidima hadiman sayyida Fadima alaiha salam ita ma ta ce to in Allah ya warkar da su ita ma ta bilayi za ta yi azumin nan na godiyar Allah guda uku shikenan Allah da rahama shi sai suka warke saurami cika alƙawarin Allah shikenan aka ce ba an rasa abinci ba a samu abincin da za a yi sahur ba aka sha ruwa ranan da aka yi niyyar yin azumin sai suka sha ruwa suka dauki azumi da rana sayyida Aliyu karamallahu wajahu ya je ya samo kwadago na gyaran kaman a ce alkama gyaran sha'ir aka je aka sha aiki sayyida Fadima alaiha salam aka bashi mudu ya kawo mata ta gyara ta surfa ta daka aka tankare aka maida shi gari an san dai mutanen da mun ji yanda suke shan aiki kafin a hadalo ma daya ko ayi sussuka ne a surfa a daka a nika da dutse kafin yanzu Allah ya kawo lokacin da faida ta fashe komi da komi cikin rahama cikin sauki kana kwanta ma sai ka tuka tuwo daga cikin ɗakin ka ko alhamdulillah Allah ya kara wa annabi daraja sallallahu alaihi wasallam to a wannan lokacin sai da Fadima alaiha salam ta sha aiki sosai an samu an toye gurasa wata ruwayan aka ce waina kwara biyar kowa zai ci ɗaya ɗaya sai di alhasan da sai di alhusaini su biyu sai sayyidina aliyu da mahaifiyarsu su yan biyun sai da Fadima alaiha salam sannan sai hadimarsu kaga mutum biyar kenan saboda haka an samu an hada waina guda biyar lokacin shan ruwa yayi sayyidina aliyu karamallahu wajahu ya dawo masallaci saboda tsarin ladabi na bayin Allah za a ci abinci to wani ba zai fara ci ba babba baya wurin karami a cikin gida ba zai fara ci ba babba baya gurin to saboda haka sayyidina aliyu karamallahu wajahu ya shigo aka ce ana sallama ya koma waje aka ce a ai wani su miskinai ne daga miskinan Madina suka zo a taimake su daga falalar da Allah ya maku a ba su abincin da za su ci ya koma ya gaya wa sayyida Fadima alaiha salam cewa ga sallama fa da aka yi ga sakon da ya zo ce to nan zan bada nau kowa ce ni ma ga nau ni ma ga nau ni ma ga nau aka tattara aka je aka ba miskinai aka sha ruwa aka yi bude baki aka sha ruwa aka yi sahur aka dora azumin gobe haka gobe sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ya kawo wannan aiki sayyida Fadima ta sha hidima ta sha hidima har dare yayi aka hada abun bude baki kaman na jiya biyar kowa zai ci guda guda shikenan aka ya dawo masallaci still aka yi sallama cewa lalle wasu kamammu ne daga cikin kamammu mutanen Madina suka zo a taimake su daga falalar da Allah ya baku a ba su abincin da za su ci sayyidina Ali ya dauna shi zai bayar kowa ya ce shi ma ga nashi aka tattara aka bayar aka sha ruwa aka yi bude baki aka sha ruwa aka yi sahur kuma gobe haka aka ƙara yi kaman na jiya kaman na shekaran jiya aka kawo aka hada kayan bude baki sayyidina Ali ya dawo masallaci aka ce ana sallama sannan aka zo aka ce a marayu ne daga marayun Madina suka zo ku taimake su daga falalan da Allah ya maku a ba su su samu abincin da za su ci shikenan sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ya bayar kowa ma ya bayar an yi me suka dawo suka sha ruwa suka ce alhamdulillah mun cika alƙawarin Allah to saboda haka wannan aikin da suka yi ba karamar jarumta bace ba ka duba ka ga kai abinda zaka yi bude bakin fa wani lokaci almajiri zai nace sadaka sadaka dalla ana hidima hada kayan bude baki za a yi ta kowa dai ya faɗi abinda ya sawaka bakin shi ko da saboda haka su ba haka halin su yake ba nan Allah ya aiko da aya da take jinjina masu wayu di'i munna da'ama ala hubbihi
a daidai lokacin da magariba tai a mai azumi wahi shi neman buƙatar abinci babu ala hubbihi suna cikin san abincin suka bayar da miskinan wa yatiman wa asira haka Allah ya lissafa daidai an ba miskinai an ba marayu an ba kamammun bayi na garin Madina to saboda haka sai Allah ya ce yufuna bin nazari sun cika wannan bakance na alƙawari da suka yi dan mi suka cika shi wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustaqira saboda tsoran wani wuni wani irin wuni ne ake kamantawa wunin alƙiyama innama kuma sai suka ce innama nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura basu damu nagode ko a bada tukuici ba dan wa suka yi dan Allah suka yi to shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man nazara an yi an yi wadillaha wanda yayi bakance zai kyautata yayi biyayya ga Allah falyudihu to yayi biyayya ga Allah wa man nazara an yi asiyallaha wanda kuma yayi alƙawari na saban Allah to ya karya rantsuwar yayi kafara ya cika ya fasa wancan alƙawarin saban da yayi misali tana iya kasancewa wani lokaci wani sabani zai shiga tsakanin wani wanda mutum yake taimaka mawa ko sai ce ai tunda dama ni ke bashi abin da yake ci ya samu na rufa mai asiri yanzu zai man haka na rantsa da Allah ban ƙara yi mashi kaza sai kila ka ji gargadi babu kyau kamar yanda lokacin da wani daga cikin munafukai ya shiga cikin wanda suka yi wa Sayyida Aisha radiyallahu anha kazafi ko ya kasance Sayyida Abubakar radiyallahu anhu yana kyautata masa to da bayani ya bayyana yana cikin jama'ar Abdullahi ibn Ubay dan Salul shugaban munafikan duniya gaba daya Allah ya tsare mu sai ce to shi ma ya fasa daga yau alherin da yake mai tunda dai har yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin to shi ma ya fasa to shine Allah subhanahu wataala ce wala ya tal ulil fadl minkum wasa'ati an yutu ulil qurbi wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum sai Allah ya ba sayyidina Abubakar hakuri da kalmomi na karramawa da girmamawa da darantawa sayyidina Abubakar ana gaya mashi yace ya hakura ya yafe zai ci gaba da kyautata mashi to kai ma in kai alƙawari na saban Allah ko abinda bai dace ba to gara ko da rantsuwa kai kai kafara ka koma ka aikata alkhairin idan ko alheri ne kai alƙawarin zakai to ba a so ka fasa yin shi ba saboda yufuna bin nazari cika alƙawari na bakance wama anfaqatu min nafaqati naw nazartu min nazrin fa inna allaha ya'lamu wama lizalimina min ansar lallai wanda duk ya zalunci kansa a wajen bayar da sadaka to ranar alkiyama baya da wani wanda zai taimake shi Allah ya tsare mu tubudu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukfuha wa tutuha alfuqara fa huwa khairul lakum wa nukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in tubudu sadaqati fa ni'ma hi in kun yi sadaka a bayyane to madalla da wannan sadaka abinda dai Allah yake so wa ma umiru illa liya'budillaha mukhlisina ikhlasin nan dai Allah yake so a yi saboda shi ba dan idanun mutane ba ba dan wani abu ba yace in kun bayyanar da ita fa ni'ma hi madalla yin hakan ma a bayyane zai koyar da wanda baya yi wanda ya manta kuma za a tunasar da shi ko abinda Allah da yake duba zuciyar wanda yake yi dinnan yace wa in tukfu ha wa tutu alfuqara
idan kuma kuka ɓoye dukiyar nan kuka bayar da ita ga mabukata, fa huwa khairul lakum, shine zai zama alkhairi a gare ku. Misali, daga cikin mutane akwai wanda mabukaci ne, lalle yana da bukata a taimake shi, amma yana jin kunya a gaban mutane a ce mai anshi ya miƙa hannu ya ansa ko. Wani lokaci wani zai ce a na gode, saboda yana jin nauyin a bashi abu ya karba a gaban mutane. Akwai mutanen da suke da irin wannan mutuncin, ba roƙa suka yi ba, ba su aka yi, amma suna jin nauyin gaban mutane a ce musu anshi. Akwai kuma wanda su haka Allah ya ce suna da bukata, kuma za su iya roƙa su ce a taimaka musu, kuma koma a ina ne a basu su karba. To shine Allah ya ce duk yanda mutum dai yayi, to abinda ake so dai ikhlasin nan dai daga cikin zuciya. Wa in tukfuha wa tutuha alfuqara'a, amma da za ku ɓoye ta ku bayar ga mabukata, fa huwa khairul lakum, wannan shine zai zama mafi alkhairi a gare ku. In tubudu sadaqati fa ni'ma hiya, wa in tukfuha wa tutuha alfuqara'a fa huwa khairul lakum, wa nukaffiru ankum min sayyi'atikum, sai Allah ya ce kuma za mu kankare muku daga munanan ayyukanku, ma'ana zunubanku. Wallahu bima ta'maluna khabir, lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai bayar da labari ne ga abin da kuke aikatawa. To bayan Allah sun ta zantuttuka da yawa akan wannan aya, shin sadaka farilla ake nufi? To ita ta farilla yanke ma kai tsaye an fi so, ma'ana zakka kenan, an fi so ka bayyanar da ita ka bayar, wane gashi wannan zakka ce. Saboda kamar yanda ake so a ga mutum yana sallah, to haka ake so mai dukiya a ganshi yana bayar da zakka. Saboda idan aka ga misali mutum a matsayin shi na musulmi, ba a samu cikin ƴan unguwarsu wanda ya basu shaida cewa ga masallacin da yake sallah ba, ko kuma an sheje ta ga inda take sallah, an san tana yi, to za a ce menene alƙawarin da ke tsakaninmu da wanda ba musulmi ba, menene? Sallah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya bar sallah to ya rusa addini. To in ya zamana ba a ganin inda kake sallah, to lallai akwai alamar tambaya a musuluncin kama tukunna. To saboda haka ita ma zakka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da umarni cewa yanda za a bayar da ita gashi, amma cewa mutum ya bayyanar a yayin bayar da ita din ya fi, saboda ita farilla ce. Amma ita sadaka wadda mutum shi ya sa kanshi, to wannan in ya ɓoye din ya fi kyau, saboda gudun kadari ya ta shigo a ciki. In kuma ma alhamdulillah Allah ya taimake shi da ƙarfin zuciya, to in ya bayar a gaban mutane, to wanda ya manta da ba da sadaka an tuna mashi ko, zai tuna ya ce to su wane ma suna sadaka, mu ma bari mu tashi mu riƙa yi. Ko kuma wanda baya yi shi kuma sannan an koyar da shi ya riƙa yi, duk wanda ya kalla ya tuno saboda bayar wanda ya yi, to ya zama addalu alal khairi fa fa'ili, ya samu ladan wanda ya koyar da wannan bayar da sadaka saboda su. Zamanin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce mutum zai ji dan uwan shi yana bukata abinci ko wani abu na kuɗi, to bakin shi rufe zai tattala abin nan da ya san yana da bukata, ya je ya bi dare ya yi sallama ba tare da ya gane ko wane ne ba. Yana yin sallama zai aje wannan kayan alherin ya juya ya tafi, sai dai in ka fito zaure ka tar da kayan arziki. Ka san waye kawo? To su kwaikwayon da suke la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Amma mu yanzu wani lokaci a godiya tana da kyau, amma dai wasu suna ɓata lamarinsu ta hanyar cewa jimawai da na bata ma, amma ban kaɗa ma ta anshi abin ko da ce na gode. To ai ba dan ta gode kika yi mata ba, in ta gode wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi, in an maka alheri ka gode kanka ka gode ma, in ma baka gode ba dai duk daya, amma dai Allah da rahama shi yana son godiyar dai. Amma kai da ka bayar ake so ka gane ba dan a gode kai ba, kayi ne dan Allah ya gode ma, wa kana Allahu shakiran alima. Dan wanda kayi mawa bawan Allah bai gode ba, to in dai Allah ya gode maka baka da matsala. Allah ba mu ikon yin ikhlasi ga duk ayyukan mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Time go. To alhamdulillah Allah ya gafarta mana abinda muka ji mai amfani daga falalan Allah. Allah ya amfanar da mu kurakuran da muka yi, kuma saboda rauni Ubangiji Allah ya gafarta mana.
Allah ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da bashi da amfani duniya da lahira. Allah ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga dukkan sharrori duniya da lahira. Allah ka hada mu da alkhairanka na duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a duk inda musulmi suke al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka tsare mu daga dukkan sharrori wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. Abinda ba alkhairi ba Allah ya maida shi alkhairi ya ba mu taslimi bijahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya da gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sa mu gode ma Allah da lafiyar da ya ba mu. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fata da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وإقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.